Nasu wasa ne listin yau za ku dan gane kuma na muna dauka da gaske ne wayaushe za ku daina ja da mu ne no be lie all the guy sun kasa ja want to do roping sun kopsa no the long way I will lose my way no be feel no evidence your own way if you know let me go look my way nobody can stop me on my way ala ne sa za ku san mu za ku ji mu ko ina za ku gan mu ni ban fara ba dan na daina yanzu ku ne kuke sa zuciya ta wanzu rawultu ma sai na saka daru ko me zaka sai da yan dubaru ko yanzu ma magiya su taru lokaci na ne ni ne akan layi magiya suna son karnu wallahi amma Allah yana canza tsari dan to forget anything story. Nasu wasa ne